Jama'a assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Tsohon mataimakin shugaban Najeriya Alhaji Atiku Abubakar ya ce yawaitar ciwo basussuka da gwamnatin shugaba Bola Tinubu ke yi zai ƙara jefa tattalin arzikin Najeriya a cikin kunci. Tsohon ɗan takarar na jam'iyyar PDP ya kuma soki yadda majalisar dokokin ƙasar nan ke amincewa da buƙatar ciwo basussuka waɗanda a cewarsa suke ƙara jefa Najeriya a cikin ƙangin bashi. Atiku ya bayyana haka ne a wani rubutu da ya wallafa a shafinsa na Facebook, inda ya ce rahoton da Bankin Duniya ya fitar a kwanakin nan wanda ke nuna cewa Najeriya ce ƙasa ta uku da ta fi cin bashi daga hukumomin kuɗi na duniya abin damuwa ne. Rahoton ya fito ne a daidai lokacin da gwamnatin ƙasar nan ta aike da wata buƙatar sake ciyo bashin naira tiriliyan guda da $7 saboda cike gibin kasafin kuɗin bana. Abin da zai ƙara daga hankali game da bashin ma shine kasancewar a kasafin kuɗin an kasafta darajar dala ɗaya akan naira 800, alhalin yanzu dalar ta kai naira 1,600. Ya ƙara da cewa Najeriya na ƙara nutsewa a cikin bashi, sa'annan majalisar dokoki tana taimakawa. Tinubu ya bayyana a watan Yulin da ya gabata cewa hukumar tattara haraji da kastam sun tara kuɗin shigar da ba a taɓa tarawa ba. To me ya sanya ake cin bashi? Akwai wani abu da suke ɓoye wa 'yan Najeriya, a cewar Atiku. Atiku ya ƙara da cewa yawan cin bashi yana ƙara takurawa tattalin arziki. A nan kuma babbar jam'iyyar hamayya ta PDP a Najeriya ta sanar da ɗage babban taron shugabanninta na ƙasa a karo na 99 da ta shirya gudanarwa a ranar 28 ga watan Nuwamban da muke ciki. A cikin wata sanarwa da babban sakatare na jam'iyyar na ƙasa Sanata Samuel Anyanwu ya fitar a ranar Alhamis, ya ce an ɗage taron shugabannin jam'iyyar karo na 99 ne saboda jana'izar mai ɗakin gwamnan jihar Akwa Ibom Patience Umo Eno da za a yi. Matakin na zuwa ne a daidai lokacin da jam'iyyar ke samun saɓani a rikice-rikice tsakanin 'ya'yanta. Tun bayan da wata kotu ta sanar da cire shugaban jam'iyyar na ƙasa Sanata Iyorchia Ayu a shekarar 2023, jam'iyyar ta sanar da naɗa Iliya Damagum a matsayin shugabanta na riko. To sai dai shi ma Damagum ɗin ya rika fuskantar suka daga wasu 'ya'yan jam'iyyar waɗanda suka rika kiraye-kirayen ya sauka daga kan mukaminsa. A taron su karo na 98 da suka gudanar a cikin watan Afrilu, shugabannin jam'iyyar sun amince da kafa kwamitocin sasantawa da na ladabtarwa da shirya tarurrukan jam'iyyar tun daga matakin mazaɓu har zuwa jihohi. Nan kuma gwamnan jihar Bauchi Sanata Bala Abdulkadir Muhammad ya gabatar da ƙudurin kasafin kuɗi na shekarar 2025 na sama da naira biliyan 465 ga majalisar dokokin jihar domin tantancewa. Da yake gabatar da ƙudurin kasafin kuɗin, gwamnan ya ce abubuwan da ke cikin kasafin sun yi daidai da yanayin halin da tattalin arziki ke ciki a halin yanzu. Gwamnan ya ce sama da naira biliyan 182, kwatankwacin kaso 39.3 na kasafin, an ware su ne domin ayyukan yau da kullum, sai kuma sama da naira biliyan 282, kwatankwacin kaso 52 cikin 100 na kasafin kuma an ware su ne domin manyan ayyuka. Sama da naira biliyan 219, sai kuma sama da naira biliyan 9.5 na fannin shari'a, a yayin da sama da naira biliyan 166 aka ware domin kyautata rayuwar jama'a. Gwamna Bala ya ce kasafin kuɗin ya zarce na shekarar 2024 da kaso 18% domin aiwatar da biyan sabon tsarin fansho da na mafi karancin albashi na naira 70,000. A cewarsa, gwamnati za ta tabbatar da kammala dukkanin ayyukan da ake gudanarwa domin buɗe tattalin arzikin jihar. Gwamna Bala ya ce hawa farashin da ke ƙara sa kaya tsada ta kuma shafi ayyuka da shirye-shiryen gwamnatinsa. Shugaban majalisar dokoki na jihar Bauchi Alhaji Abubakar Yakubu Suleiman ya yi alkawarin cewa majalisar za ta yi aiki akan dokar kasafin kuɗin akan lokaci. Nan kuma kotun ɗaukaka ƙara a Abuja ta soke hukuncin babbar kotun tarayya da ke Abuja
wacce ta hana hukumar zaben ƙasar nan INEC baiwa hukumar zaben jihar Rivers rijistar masu zaɓe a zaben ƙananan hukumomin jihar da aka gudanar. A yayin yanke hukuncin, tawagar alƙalan kotun ɗaukaka ƙara ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Onyekachi Otisi ta ce babbar kotun tarayyar ba ta da hurumin sauraron ƙarar saboda a cewar alƙalan sashi na 28 na dokar zaben ƙasar nan bai shafi zaɓuɓɓukan da jihohi za su shirya ba. Alƙalan sun ce sashin na magana ne kawai a kan zaɓuɓɓukan tarayya da na gwamnoni da kuma na ƙananan hukumomin Abuja. Kotun ɗaukaka ƙarar ta ce babbar kotun tarayyar ta yi kuskuren hana jami'an tsaro shiga zaben domin samar da tsaro a lokacin zaɓuɓɓukan. Gabanin zaben ƙananan hukumomin jihar Rivers da aka gabatar ranar 5 ga watan Oktoba, babbar kotun tarayyar da ke Abuja ta yanke hukuncin hana hukumar zaɓe ta ƙasa INEC baiwa hukumar zaben jihar rijista da ke ɗauke da sunayen masu zaɓe. Yayin yanke hukunci, alƙalin kotun mai shari'a Peter Lifo ya ce hukumar zaben Rivers ta saba dokar zaɓuɓɓukan ƙananan hukumomi saboda gaza wallafa sanarwar saka ranar zaɓe watanni 3 kafin ranar zaben. Alƙalin ya kuma haramta wa jami'an tsaro shiga a dama da su domin su wanzar da tsaro a lokacin zaɓuɓɓukan, wani abu da wasu ke alakantawa da haifar da hargitsin da aka samu a jihar bayan bayyana sakamakon zaben. A nan ba mai shari'a Ikerete Akpan na babbar kotun tarayya da ke Abuja ya ba da umarnin adana wasu bakin haure su 109 da ake dangantawa da laifuffukan intanet da na yin kutse ta na'ura da sauran laifuffukan da ke barazana ga tsaron Najeriya a gidajen gyaran hali na Kuje da na Suleja har sai ranar da aka tsayar domin zaman kotu na gaba. Mai shari'a Akpan ya ba da umarnin ne biyo bayan bukatar da lauyan waɗanda ake kara ya gabatar ta cewa gurin da ake tsare da mutanen a caji ofis ɗin 'yan sanda bai dace da ɗimbin waɗanda ake tuhumar ba. Gurfanar da waɗanda ake tuhumar a gaban kotu ya gamu da cikas sakamakon kurakuran da aka samu wajen shigar da sunayen mutanen akan takardar tuhuma da kuma batutuwan da suka shafi lauyan da zai wakilce su. Bayan da ya saurari hujjojin lauyoyin bangarorin da ke cikin karar ne, alkalin kotun ya ɗage zamanta zuwa ranar 29 ga watan Nuwamban da muke ciki domin gurfanarwar. Kafin tsaikon baya-bayan nan an samu tsaiko wajen gurfanar da mutanen a ranar da aka ajiye domin sauraron karar saboda rashin lauyan da zai wakilce su a kotu. Ranar kuma akalla mutane 3 ne suka rasa rayukansu a wani sabon rikicin manoma da makiyaya a yankin Dogon Dutse da ke tsakanin ƙananan hukumomin Nasarawa da Toto a jihar Nasarawa. Kwamishinan 'yan sandan jihar Umar Nadada ya ce tabbatar da afkuwar lamarin na ranar Litinin 18 ga watan Nuwamba da misalin karfe 4. Ya tabbatar da afkuwar lamarin na ranar Litinin 18 ga watan Nuwamba da misalin karfe 4 na yamma. Jami'in 'yan sandan shiyar DPO ya ruwaito cewa da isassu wurin an gano gawawwakin mutane 2 a gonar, wasu 4 kuma sun jikkata. An kai waɗanda suka jikkata ɗin zuwa cibiyar kula da lafiya ta matakin farko domin yi musu magani. A wani bincike da 'yan sanda suka gudanar sun gano wata gawa a cikin daji wacce ta kawo adadin waɗanda suka mutu zuwa 3. Kwamishinan ya tabbatar da cewa an daidaita al'amura a yankin kuma 'yan sanda na gudanar da cikakken bincike domin gano musabbabin rikicin. Ya kuma jaddada mahimmancin haɗin kan al'umma wajen tabbatar da tsaro. Sannan ya buƙaci mazauna yankin da su baiwa jami'an tsaro haɗin kai domin hana afkuwar irin haka a nan gaba. Nadada ya bayyana irin ƙoƙarin da rundunar 'yan sandan ke yi na haɗa kai da al'umma domin kamo waɗanda ke da hannu a rikicin da kuma tabbatar da sun fuskanci shari'a. A nan kuma sanata mai wakiltar Kebbi ta tsakiya Adamu Aleru ya ce sojojin Najeriya sun samu nasarar fatattakar 'yan Lakurawa inda suka tsallaka zuwa jamhuriyar Nijar. A wata sanarwa da ya fitar a ranar Juma'a, Aleru ya ce an samu nasarar ne bayan ɗaukar matakin da ministan tsaro Abubakar Bagudu Badaru Abubakar da babban hafsan tsaro da sauran masu ruwa da tsaki suka ɗauka, kamar yadda jaridar Daily Trust ta ruwaito. Aleru ya ce mun shaidawa ministan cewa idan aka yi sakaci da 'yan ta'addar Lakurawa za a iya maimaita abin da ya faru a arewa maso gabas
a arewa maso yamma. Yaƙi ne da za a iya gamawa a kwanaki 5, amma idan aka yi sakaci lamarin zai kasance saboda yankin arewa maso yamma ya fi yawan mutane kuma ya fi arziki da girman ƙasar noma da kiwo. Amma kun san da sojoji suka zo a ranar Talata 12 ga watan Nuwamba sun samu nasarar fatattakar su zuwa jamhuriyar Nijar. 'Yan Lakurawan sun kashe mutane da dama a jihar Kebbi, lamarin da ya sanya Sanata Aliru da sauran 'yan majalisar jihar suka kai ziyara a ƙananan hukumomin Argungun da Augi domin ganewa idanuwansa irin ɓarnar da suka yi. To nan ma ana fargabar cewa 'yan bindiga sun sace akalla mutane 30 da suka hada da maza da mata tare da dabbobi masu yawa a jihar Katsina. Kafar yada labarai ta BBC ta ruwaito cewa wannan lamari ya faru ne a garin unguwar Daudu da ke cikin karamar hukumar Huntuwa da tsakar daren ranar Alhamis. Mutane a yankin na cikin zulumi ganin cewa ba su iya zuwa gonaki ɗebo amfanin gonar da suka noma ba sanadiyar hare-hare da kuma garkuwa da jama'a da 'yan bindigar ke yi domin neman kuɗin fansa. Bayan abin da ya faru a garin na unguwar Daudu, a garin mai ruwa da ke makwabtaka da ƙauyen, 'yan bindigar sun yi awon gaba da wasu mutane da suka je ɗebo amfanin gona. Jaridar Aminiya ta ruwaito cewa a ƙarshen watan Oktoban da ya gabata ne rundunar 'yan sandan jihar Katsina ta kama wasu mutane su 8 da ake zargi da hannu wajen yin garkuwa da mutane da fashi da makami da haɗa baki wajen kisan kai da sauran miyagun laifuffuka a jihar. To nan ma har yanzu muna jihar Katsina, inda hukumomi a jihar ta Katsina suka ce wani harin sojojin sama ya yi sanadiyar halaka 'yan fashin daji sama da 100 da safiyar jiya Alhamis a ƙauyen Shawu a ƙaramar hukumar Faskari. Bayanai sun ce lamarin ya faru ne bayan wani shiri da 'yan bindigar suka yi na kai wa jami'an tsaro hari a yankin. Nasiru Ma'azu shi ne kwamishinan tsaro da harkokin cikin gida na jihar ta Katsina, ya kuma tabbatar da afkuwar lamarin azantawar da ya yi da kafar yaɗa labarai ta BBC. Ranar ma dakarun rundunar sojin Najeriya sun halaka wani kwamandan 'yan ta'addar da ya yi ƙaurin suna mai suna Munzir Ya Audu tare da wasu mutanen su 114 a jihar Yobe ta hanyar jerin samaman da suka gudanar a faɗin ƙasar nan. Daraktan sashen yaɗa labarai na ma'aikatar tsaron Najeriya Manjo Janar Edward Buba ne ya bayyana hakan a jiya Alhamis a yayin wani taron manema labarai a Abuja. Ya ƙara da cewa dakarun na ci gaba da kai hare-hare kan cibiyoyin safarar kayan bukatun 'yan ta'addar da sauran gine-gine da ke da alaƙa da ƙungiyoyin 'yan ta'adda ko kuma 'yan tada kayar baya, inda ya jaddada cewa ana ƙoƙarin karya lago tare da wargaza dukkanin rassansu. A cikin makon da ke karewa, dakarun sun halaka 'yan ta'adda 115 tare da kama 288 da kuma kubutar da mutane 138 da aka yi garkuwa da su. A shiyar arewa maso gabashin Najeriya kuma, dakarun aikin wanzar da zaman lafiya na Operation Haɗin Kai sun kashe 'yan ta'adda 61 tare da kama 34 da kuma kubutar da mutane 32 da aka yi garkuwa da su a cikin makon. Tunanin mahashar kwatar tsaron Najeriya ta nuna farin cikinta da kama samun Ekpa, wanda jagoran haramtacciyar kungiyar IPOB ne a kasar Finland. Babban hafsoshin Najeriya Janar Christopher Gwabin Musa ne ya bayyana hakan bayan hukumomin Finland sun sanar da kama shi. Cikin wani sako da kakakin ma'aikatar tsaron kasar nan Manjo Janar Tukur Gusau ya aikewa kafar yada labarai ta BBC ya ce babban hafsan tsaron kasar nan ya ce yana fatan kaman ya zama wani mataki na taso kyar Mr. Ekpa zuwa gida Najeriya domin ya fuskanci shari'a. A ranar Alhamis ne hukumomin Finland suka kama Simon Ekpa tare da aika shi zuwa gidan yarin kasar bayan gurfanar da shi a kotu akan zargin tunzura mutane su aikata ayyukan ta'addanci. Sannan kuma shirin namu zai dakata, albashi bayan dawo mu daga takaitaccen hutu za ku ji mu da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu. To sai dai kan sannan za ku ji cewa kaso 2 bisa 3 'yan Najeriya ba sa cin lafiyayyen abinci, in ji hukumar ƙididdigar ƙasar ta NBS.
Ku biyo masu sashen labaran kasuwanci da tattalin arziki domin jin wannan ɗin da ma wasu. To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu a adireshinmu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar amfani da wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar tamu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da ɗumi-ɗuminsu a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke manhajar sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'annan ku shafi kanta, nan take za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idodin da aka zayyano domin aiko mana da saƙonni, sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma shirin namu zai ɗora, inda hukumar ƙididdiga ta Najeriya NBS ta ce wani bincike da ta gudanar ya gano cewa rashin wadata ya sa kaso 2 cikin 3 na gidaje a Najeriya ba sa iya samun lafiyayyen abinci mai ɗauke da ingantattun sinadarai. Binciken da hukumar ta gudanar ya mayar da hankali ne akan ƙaruwar talauci a tsakanin gidajen ƙasar da irin tasirin da hakan ke yi wajen raguwar sayen abubuwa da 'yan ƙasar suke yi sakamakon tashin farashinsu. Kusan kaso 2 cikin 3 na gidajen Najeriya ba sa iya cin lafiyayyen abinci mai ɗauke da sinadarai ko su dafa abinci saboda rashin wadata da suke fama da ita, kamar yadda rahoton binciken ya nuna. Haka kuma binciken ya gano cewa kaso 63.8 cikin 100 na gidajen ƙasar na cin abinci ɗan kaɗan saboda rashin kuɗi, a yayin da kaso 62.4 na gidajen ke cikin fargabar rashin samun wadataccen abinci. Sannan kuma kaso 60.5 cikin 100 na gidajen ba sa iya cin abincin da ya kamata a ce suna ci. Rahoton binciken na zuwa ne ƙasa da wata guda bayan da wani rahoton da gwamnatin Najeriya ta fitar tare da tallafin Majalisar Ɗinkin Duniya ya nuna cewa 'yan ƙasar fiye da miliyan 33 za su fuskanci matsalar ƙarancin abinci a shekarar 2025. Nan kuma hotunan tauraron ɗan adam da kafar yada labarai ta BBC ta samu sun nuna Rasha ta sayarwa Koriya ta Arewa da ɗanyen mai da ya kai ganga miliyan guda tun cikin watan Maris ɗin da ya gabata. Hakan na zuwa ne a daidai lokacin da Koriya ta Arewar ke aikawa Rasha makamai da sojoji a yakin da take yi da Ukraine. Masu bincike sun shafe watanni 8 suna bibiyar yadda tankokin mai na Koriya ta Arewa ke zurubtu a yankin da rijiyoyin man Rasha suke a yammacin ƙasar. Masu bincike na cibiyar Open Source mai mazauni a Birtaniya sun ce tankokin sun yi zirga-zirga sama da sau 40. Daga fannin labaran ƙetare kuma, jakadan Amurka na musamman a ƙasar Sudan Tom Perello ya yi kiran da a yi matsin lamba domin kawo ɓangarorin da ke rikici da juna a ƙasar kan teburin sulhu, yayin da yake magana da kafar yada labarai ta BBC bayan ziyararsa ta farko zuwa ƙasar tun bayan naɗa shi akan mukamin. Mr. Perello ya yi gargaɗin cewa yakin na tsawon watanni 18 ka iya haifar da barazanar tsaro a yankin tsakiyar Afirka. Jakadan na musamman ya kuma buƙaci waɗanda ya kira da masu lura wutar rikicin a bayan fage da su daina aika makamai zuwa ƙasar tare da kiran ƙasashen duniya da su ƙara jajircewa wajen kawo ƙarshen rikicin. Haka kuma Mr. Perello ya yi kira ga rundunar sojin ƙasar da dakarun RSF da su martaba dokokin jin kai na duniya domin bayar da damar shigar da kayan agaji zuwa yankuna da yakin ya ɗaiɗaita, ciki har da birnin Khartoum da jihar Jazira. Kyiv ta rufe majalisar dokokinta tsawon yini guda a yau Juma'a, inda ta yi togaciya da yiwuwar kai harin makami mai linzami bayan gargaɗin da shugaba Vladimir Putin ya aike wa ƙasashen yammacin duniya ta hanyar harba sabon makami mai linzami mai cin matsakaicin zango da ka iya goya nukiliya a kan Ukraine. Mamayar watanni 33 da Moscow ke yi a Ukraine ta sake zafafa a makon da muke ciki sakamakon ƙaddamar da makami mai linzami mai cin matsakaicin zango da ka iya goya nukiliya da Rasha ta yi a karon farko a kan birnin Dnipro a jiya Alhamis. A
A yau Juma'a, fadar Kremlin ta bayyana cewa Amurka ta fahimci saƙon da ke cikin kakkausan jawabin da Putin ɗin ya gabatar, wanda a cikinsa ya barazanar kai hari kan ƙasashen Yamma, tare da jaddada cewar a shirye yake tunkari kowane irin yanayi. Putin ya ƙara da cewar Moscow na da damar kai hari akan ƙasashen da suka sahalewa Kyiv kai hari cikin Rasha da makamansu, bayan da Amurka da Birtaniya suka baiwa Kyiv ɗin izinin yin hakan. Rundunar tsaro ta NATO da jami'an Ukraine za su gana a Talata mai zuwa a birnin Brussels domin tattaunawa a kan ƙazantar rikicin, kamar yadda wasu majiyoyi na diflomasiyya suka shaidawa kamfanin dillancin labarai na AFP. Birnin Kyiv, wanda ya saba fuskantar hare-hare daga jirage marasa matuƙa da makamai masu linzamin Rasha, majalisa ta soke zamanta saboda zaman da ta saba gudanarwa a kowace Juma'a domin miƙa tambayoyi ga gwamnati akan fargabar kawo hari. To daga fagen wasanni kuma, Roger Federer ya yi jinjina ta musamman ga Rafael Nadal, wanda ke sanar da ritayarsa daga fagen wasan tennis, inda ya bayyana takwarar nasa na Sipaniya a matsayin wanda ya haska ƙwallon tennis tare da kai gasar wani mataki a duniya. A wani sako da ya wallafa a shafinsa na Instagram, Federer, mai shekaru 43, ya yi fatan alheri ga Nadal, tare da jinjina akan tarihin da ya kafa a tsawon shekaru. Roger Federer da Rafael Nadal sun shafe shekaru 15 suna dabi a tsakaninsu, wanda ya zama mafi ƙayatarwa a duniyar tennis. Nadal, mai shekaru 38, wanda ya lashe kyautar Grand Slam sau 22 a tsawon lokacin da ya ɗauka yana haskawa a fagen tennis, ya kawo ƙarshen harkawarsa a fagen na tennis ne bayan wakiltar Spaniya a gasar Davis Cup da ke gudana a Malaga. Ritayar Nadal na zuwa ne shekaru biyu bayan da Federer ya yi tasa ritayar a shekarar 2022, wanda shi ma ya lashe kyautar Grand Slam sau 20 a tsawon lokacin da ya shafe yana haskawa a fagen na tennis. To daga fagen ƙwallon ƙafa kuma, hukumar ƙwallon ƙafa ta Faransa ta yi watsi da buƙatar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG akan ta sake duba umarnin da ta baiwa ƙungiyar na cewa ta biya ɗan wasan gabanta Kylian Mbappe bashin sama da dala miliyan 57. Hakan dai ya biyo bayan wata zazzafar takaddama tsakanin ɗan wasan, wanda yanzu yake taka leda a ƙungiyar Real Madrid. Ɗan wasan yana ikirarin cewa yana bin PSG bashin albashi da wasu alawus, wanda ita kuma ƙungiyar ta ce ya amince zai yafe mata kudin idan har ya tafi Real Madrid a matsayin kyauta. Matashin ɗan wasan ya koma Real Madrid ne a matsayin kyauta bayan kwantiraginsa da PSG ɗin ta ƙare, idan da PSG ta dage ba za ta biya bashin ba a yadda yake, wanda hakan ke nufin yanzu maganar a kotu za ta ƙare. To da kuma haka labaran suka kawo ƙarshe. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku su, ni Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.